za mu yi wani skit ne yanzu. Za ki je wancan titin sai ki taro mai mashin sai ya kawo ki nan gangaren. Idan ya gangaro da ki mu za mu jira ki a nan. Idan ya zo mu za mu fara ɗauko ki tahowanki daga can gurin. Zan ba ki kuɗi yanzu da za ki bashi in ya kawo ki. So in kika zo ni zan fara complain irin kin daɗe baki zo ba wai sai ki ce in bashi kuɗin shi mai mashin din. Ni kuma sai in ce ai ya za in bashi kuɗi ke ne za ki bashi kuɗi. Waye sai can sai ki ce to ba matsala kawai sai ki zaro kuɗin ki bashi. Kin gane? Na gane. Sai ya juya ya wuce dan muna so mu yi video ring tafiyan shi yana wucewa. So shine kawai abin da zamu yanzu daga nan sai mu dora daga skit. Yanzu kawai ki je can din. Da kuɗin motar yanzu misali. Sai yanzu kenan. Wannan lamarin naki wallahi tallahi shiri Allah. Wannan ranar da kike gani wallahi ya kusa wucewa kuma yana wucewa wallahi ba za a iya hotunan nan ba ko ɗaya ba za a yi ba tun daga can gurin muke neman ba shi kuɗin in ba shi wani kuɗin kuɗi za ka ba shi malam wani za ki biya shi ke gama ɓata min lokaci ki ce min ba da Allah ba shi kuɗi ya wuce ki gida ta ba ku kuɗin ka da Allah ba shi kuɗi no time ina gaya miki ranar in ya faɗi wallahi zan mai da wayan nan fa in na mai da wayan nan in an miki hotunan nan kadangare nake to shikenan ima mu ce da Allah dan Allah ki bashi kuɗin nan ke wai me ke jira ne ki bashi kuɗin shi mana God have mercy upon us. Ki ba shi kuɗin shi. Ba shi kuɗin shi mana. Wai ba na ba ki kuɗin nan bane wai. Ki ba shi kuɗin nan man da Allah da Annabi. You get it? Okay. If you don't get it, forget about it. Bully. Let's go ahead.